Gundogan menene sirrin ne mun ga yau ka ci uban Manchester United da kafafuwanka hagu da dama ka ci bal biyun nan. Eh, ina jin kunya gaya muku sirrin yadda aka yi ne gaba ɗaya. To, hanya na faɗa. Sirrin ba wani abu ba ne, kafin a take wasan ne aka ɗan san mun wiwi na ja biyu. To tun da aka take wasan nan na ja wiwin nan kaina yake din ban ma sanya aka yi aka tashi fa daga wasan nan ba. Ni dai kawai na ji kaina yana mun ƙugi, yana left right left right left right. Sai da aka tashi ake gaya mun wai ashe da ƙafata ta hagu da ta dama din na ci balabalan nan biyu. Gaskiya wiwin nan dai ta yi ba kaɗan ba. Wato dai da aikin wiwi ne kenan. Wiwi ce, wiwi ce mai daɗi mai lafiya. Ni sai da na farfaɗo fa aka gaya min ga aika-aikar da na yi wa Man United. Kawai sai nake ta nadama. Da ma ja huɗu ne ko ja biyar, ka ga in ci biyu da ƙafafuwa na, biyu da hannuwa, ɗaya da ka. Kai dama na san haka ne fa shanye ta zan gaba ɗaya ta tas in shanye ta. To me na rasa ba abin da na rasa. Na san magana wiwin nan da followers suka ji, za su so su ma a ba su sirrin inda za su same ta. Ai wannan wiwin kyauta ce kawai dai sai kun bi ka'idoji. Ka'ida ta farko ku yi following ɗin wannan account ɗin na Abba Apex, ku danna like ku dinga sharing. Ka'ida kuma ta biyu ku je YouTube channel ɗinsa mai suna Abba Apex Sport TV nan ma ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa yadda za ku dinga samun duk sababbin shirye-shiryensa shine kawai. Duk wanda ya bi waɗannan ƙa'idojin kawai ya zo comment section ya rubuta don ya jira wiwinsa irin tawa 'yar baiwa za ta zo ta same shi. Mun gode.